na daga cikin babban matsala shine bid'a baka iske ta da rukunai, baka iske ta da ni da wajibai, baka iske ta da sunnoni. Yanzu me rukunnan maulidi, kai me sharaɗan maulidi? Misali in za ka maulidi wa'anda irin sharaɗai ne ya kamata ka cika, kamar yadda muka san sharaɗan sallah guda 9, sharaɗan haji guda 5, sharaɗan kaza dukkan wani abin da kaga Allah ya shar'anta wallahi akwai sharaɗan shi. To wai shi maulidi in za ka yi sharaɗi ne za ka cikawa? Hafla wannan da ɗaya izara ko kuma yan kungiya suke yi, kamar ita sharaɗi ne za ka cikawa? Ka zo kahin ka fara ta, in kana ciki rukunai nawa ne za ka yi, in kana ciki menene za ka yi hafla ta lalace, kamar menene yau za ka yi kana tsakanin maulidi sai a ce ai maulidin ka ya kare sai ka sake, kamar yadda in kana tsakar sallah in kai magana daga nan ko kai da ya sai a ce sallah ta lalace sai ka sake. Shi maulidi menene ke lalata maulidi, kuma da ni ake gyara shi ya lalace? Sallah da in baka yi ban da ita ma kana iya ka ba ka hirta asala da sauran abubuwa na musulunci. Shi maulidi in baka yarda da shi ba me hukuncin wanda bai yarda da maulidi ba? Allah ya sauke.